Marhaban lale da zuwa tashar 'yar adda TV. Barkanku da kasancewa da mu a cikin wannan channel namu. Kada ku manta ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun daura. Mun gode. Masu saro assalamu alaikum tare da fatan alkhairi a gare ku. Gwarama kashi na 12. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ina magana da ke Nafi. Zazzare ido take bakinta na wani motsi. Tunda ba za ki iya bani amsa ba, dole ku zauna da mu. Kuma hayaniya ɗaya na ƙara tasowa, to wallahi zan ba da labarin wata na kwangila tsohuwar ƴar tasha da ke a kanan dabo. Shiru ta yi bata magana ba, sannan na koma ga waɗannan tiƙa-tiƙan mata na su dakta. Wato an ci an tada kai ko? Ina satin ne a cikin ku nuna min kanku yadda zan ji daɗin bazo bayanai. Rike baki a Nasir yayi gane da Sale ke zara ido kamar an sa ta a bayan sel. Ɗaya na nuna. Da gani ke ce babbar. Ko ma'anar matar yaya dakta mijin anti Zahira, babbar yayata, ni ma ko ba ke bace? Da sauri ta ce, ba ni bace wannan ce. Ta nuna ta kusa da ita. Matsawa na yi gare ta, ina kama hannunta na ja ta ƙi sai gaban su dakta. Tsayawa ne na kalle ta, sannan na kalle su. Da kyau, kallon matar babban yaya, wanda ita ce anti Zahira, amaryarki. Da haka ba batun faɗa tsakaninku. In ba haka ba ki koma gida nan kina ganin wannan matar. To a kanki. Zai auna ki kwano-kwano zuwa house ɗinku, a ci gaba da jerawa da umma. Sakare ta yi tana kallo na kamar za ta fashe, amma sai ta rasa me ya hana ta tanka. Ganin ta yi shiru sai na rungume ta ina murna amma ƙasa-ƙasa na ce, ki bi ni a sannu ko yanzu na tona asilinki da halayenki, da ban kaɗa a gaban kowa ina har muryar bokanki a wayata ina da shi. Jikinta ne ya fara rawa sai na cika ta na koma ga wadda na baro. Bi na sa ta yi da kallo a ranta tana faɗin, shegiya mai kama da aljanu. Ita ma ina zuwa na jata. Faɗa min ina naki mijin yake. Ba kunya Hafsa ta nuna Nazir. Dariya na yi. To kin yi barka dan anti Zafira ruwan randa ce. Amma in kika taɓa ta za ta tafasa ki da ruwan sanyin. Dan haka sai a yi zaman lafiya. Ga ɗayan na koma nan naga sai huci take. Tsayawa ne a gabanta. Hala da kin cika baki ne ko? Dan haka kamar kin fi kowa hawa. To ina baki shawara da ki yi sauki tun wuri. Da ita yayar tawa haka take. Ina gama ta fi ki zuciya. To ke ma bismillah mu je. Haka na sassa ta a gaba har wajen su anti Zahira, sannan na ja gefe. To madalla, kowace ta koma ta haɗa kayanta cikin kwana 7 ta dawo. Na yayyuna, 'yan mata ne ba zaura ba. Duk shiru suka yi, mamaki ya kama kashi Abba. Gane da Hajjiya na fitar shiru kamar babu ita a wurin. Sun ƙui haka suka wuce, dama kowa da motarsa ya zo. Ba wanda ya tsaya a kula wani a cikinsu. Suna fita na koma ga momi. Saura ke momin mu. Za ki tare yau ko kuma za ki koma ki shirya don fa zama da mu daren wallahi. Gyara tsayawa ta yi, ki fa shiga hankalinki yar nan, ina tausaya miki zama da ni. To mami, tunda dai ba dafa ni zaki yi ba ai da sauki. Ke, ni fa uwar mijinki ce. Da sauri na zabura na matsa baya. Uwar miji? Wa ni wai? A uwarki. Yauwa yanzu na ji bakin. Amma ai shi Abban ya girme ki, bari na ce kin haife shi. Kaf dariya sa kwashe da shi ciki har da Abba. Da shi har ga Allah da Rama ta masa. Bai taɓa tunanin haka ba, ya yi zaton tashin hankali zai sa yi da na sani, sai gashi yana gwara da aka yi. Wani tsaki, Hajiya na fita yi tana tafiya tana faɗin, da zama da ni, gwara zama da kura duk za ku yi da na sani. Ba wanda ya tanka ta har ta shiga mota ta bar gidan. Kallon Abba ne na maza na sunkuya ina kama kunne na. Ta kuwa yi zuwa inda nake dafa kaina. Allah ya miki albarka ƴata. Daga haka ya juya ya koma ciki. Amma da bata magana ba ta bayan tana murmushi. Sa'an ta Zahira na kalla. Sai ku koma cikin ku ci gaba da cin amarcin. Da kuwa anti Zahira ta mun tana komawa cikin. Duk su ma suka koma sai ni sai angonmu da suka daƙam a wajen. Ga Suraya na koma. Ke baki ki gaji da tsayuwa ba ne sai na farke miki laya ke ma? Ba zan koma ba cikakke ƴar bariki. Matsuwa na yi gare ta na tsaya. Ko ba ƴar bariki ba zan gwada miki kuwa in kika tsince ni ina tsotse mijinki. Tun daga diri har diri. Na juya mata wadatattun idanuwa na. Hangame baki yayi yana matsowa. Zafirin? Ya faɗa da mamaki. Shi ma juyawa ne na gare sa na girgiza mai ƙugu na yi gaba abuna. Bin baya na yi inda ita ma Suraya ta biyo bayansa. Shiram, ni kake wulaƙantawa ko? Tsayawa ya yi dawo ya kama hannunta. Ni ban wulaƙanta ki ba. Kawai dai ba kwanan ki bane kwananta na ƙarewa zan dawo gare ki amaryata. Wata hara ta watsa masa ta yi tsaki ta wuce. Duk da ya ji haushin tsakin amma sai ya barta shi ma ya ƙaraso cikin. Ina shigowa wayata na ɗauka na kira inna. Salamu alaikum mama. Wa alaikum salam Rina ya gidan. Lafiya ba lafiya ba mama. In baƙin nan sun tafi, ke ma ki haɗo kayanki za a zo a kawo ki gidan nan, ke ma da mu za ki zauna. A ari, dole ne wannan mamata.
kawai ki yadda na ce. To shikenan. Kashe waye ne ina cije baki. Da ni kuke magana sai na saita muku kanku komai ta wurinsa. Mutane marasa mutunci kawai. Shigowa yi, ke da wa kike masifa kuma bayan jan magana da kika gama a waje. Miƙewa ne na kama ƙugu. Kaga tunda kai ka kasa sai ta gidan nan nizin sai tashi. Allah sai kowa ya shiga hankalin shi, shi ma abban ya nutsu yadda ya kamata. Amma duk wanda ya gaddama hakan sai farke masa laya tsaf. Gara ya ƙara gaba ya bar mu huta. Haba ai ta abu kamar shan ruwan da baya ƙarewa. Zama ya ja ni na zauna a cinyarsa. Duk na ji yanzu me kika ci? Kin je kina ta haƙilo. Sama na kalla, au, ashe ba ban ci komai ba. Dungure min kai yayi, tashi mu je wajen Ami. Miƙewa ne shi ma haka muka fito. Muka karo da momin Surayya. Zuwa an jima ma. Saurin tsayawa ta yi tana dawowa inda muke a gabana ta tsaya tana ƙare min kallo. Ni ma kuwa na baje wankakken ido na ina ƙare mata kallo. Ba ma an gara ba ta shaƙon ta hankaɗa ni na faɗa a ƙasa. Da sauri ta zai ɗaga ni amma na ɗaga mai hannu ina miƙewa da kaina. Bar ni mijina ai zan iya tashi. Da dai kai ta ture ka. Da dai yau kai ta ture da an yi ture-ture don ni ba ruwana da girman mutum. Sai na tankaɗe shi tsaf. Ba ga magana ba ta katse ni. Shegiya bakin haure yar matsiyata. Ai dama daga ganin ki an ga annoba muddin mutum yana da hankali. To ke kuma me aka gani ko an rubuta a goshinki ke ce kaɗai ƙasa. Ni zan ga ma wannan abu daga shigowar gidan mutane kin fara da neman matar gida da faɗa. Mari ta kawo min na kauce da sauri. Haba an faɗa muku uwata don ku yi ta mari na ta haife ni. Hajjiya ki faja girmanki don zan bi shi na turmishe shi. Wallahi kalle ki yar guntuwa. Baki ta hangame shirin ma na sa bakin ya dafe. Dan shi bai taɓa ganin ɗan gatse-gatse ba sama da ni. Ya sa ana masa kallon masifaffe amma yau ya ga uwarsa ƙiri-ƙiri. Matsuwa ta inda nake bari na faɗa miki wace ce ni. To tun da shi wannan ya koma mace. Kai na kaɗa ina fari da ido. Ba kuma ya faɗa min wace ke. Wannan kuma ni zan tantance. Shi mace ne ko namiji ba ruwanki a ciki. Zaro ido ta yi. Ke mai siffar aljanu ni nan ne ce babu Surayya. Wato kin riga ta shigowa don ki kwace mata gida ko? To bari ki ji muddin ina raye sai zaman gidan nan ya gagare ki. Hannu na ɗaga mata. Duk na ji yanzu ke ce kika so kwatan mata gidan ai. Ban san nata bane ba don na gaba da shi ta zo ba a jakarta. Tsabar mamaki kasa magana ta idan bata tunanin abin da za ta zo ta tarar ba. Ƙananta har tana faɗa ma Hajiya tunda ita ta kasa ta iya kashe abin da ya fi ƙarfin mutane. Kama hannunsa ne muka gaba ba zato ta ɗauki fulawa ta jefa da ita. Da sauri na janyo shi. Ya janyo ni jikinsa don ya ga tawar abin ta wani gilas da ke gabansa. Nan fulawar ta same shi a bayansa. Dagowa ne da sauri na dawo bayansa ba abin da fulawar ta masa. Da gudu na kwasa na kanta kamin na zo matan nan su ta ɗiba da gudu zuwa ɗakin Surayya. Allah ya so ta a buɗe ɗakin yake. Tana shiga ta danno ta rufe. Tsayawa ne ina shekewa da dariya. Shi ma da ya biyo ni haka dawowa na yi. Ya shirin wannan mata ba ta da hankali mahaukaciya ta ɗauke ni. Da zan mata wani abu in gaya mata bani da tarbiyya ne da zan ɗauke ta. Ta kana kallon fasaha uwata ce. Ƙarasuwa ya rungume ni. Ni ma na san ba abin da zaki mata mu je kawai. Surayya na sa riga ta ji an shigo da gudu. Da gudun ita ma ta yi gaba za ta shiga toilet don ta tsorata sai ta ji muryar momin tana kiran sunanta. Tsayawa ta tana juyawa. Lafiya momi? Ta nufo ta. Zama ta tana haki. Amma Surayya wani yarinyar da shirin ya auro ba jinsin mutane ba ce ko? Tsayawa ta tana lafiya ƙugu. Ba na faɗa miki ba momi kike ganin kamar gazawa na yi? To gashi nan ai ina ganin kamar biyo ki ta yi ke ma ko? Biyo ni ta yi mana. Dariya ta yi ki kwantar da hankalinki momi. Dama kin san akwai shiri ba zan yadda na kwanta da shi ba sai na yi sati ko? To kar ki damu wannan ƙaramar karuwan zan yi maganinta. Katse ta yi wace ƙaramar karuwan? Wa za ki yi maganin? Wannan shedaniyar? Don wannan ta fi ƙarfin aljanu ina ga wannan shedan ma da su yi ido da ido sai ya mata fareti ma ba sarawa ba. To momi ya kike ganin za a yi? Dan shiru ta yi. Ki fara bari satin ya cika sai ki duk yadda za ki ya kwanta da ki. Daga nan kuma komai zai zama mai sauƙi. Wannan ya iskan kuma sai na tura ta duniya. Wani kallon Surayya ta mata. To mami wannan kuma wace duniya za ki tura ta? A in ta tashi dawowa sai ta tashi mutanen duniyan nan ta zauna ita ɗaya. Surayya na ce ba ki yi haƙuri. Abban ki ya ce ki jure don jiya ya samu labarin abban Shirin. Za a naɗa ministan zaɓe saboda adalcinsa. Zawo ido ta yi Allah momi. Allah kuwa da haka ki yi ta zagin wannan 'yar banzan. Kar ki bari a yi zaman lafiya. To momi yau bari na tafi don zan yi baƙo. To shikenan momi ki gaida Radi. Zai ci ki fa yadda na sa har sai hankalinsa zai tashi. To momi na. Yau momi masu aikin fa ina koma gida zan turo miki su. Tom ta ce ta ga ta har mota sannan ta tafi ita kuma ta dawo ciki.
Cikin su Sahilat kuwa ko da ce momi kowa ya rasa abin yi a gidan ma, kowace ta shiga jimami dan da kansu sun san a da sun cika baki shine yanzu suka ga iyakar abin da suka cika bakin. Kowace shawara take da zuciyarta amma ta rasa mafita. Suna nan cikin sai ga kiran momi, da kamar ba za su daga ba amma dai suka zo. Tana zagaye ɗakin suka shigo. Kallon maza suka mata yayin da uwar wulakancin tasu ta ce, me yasa kika kira mu momi bayan kin kasa komai, amma ni wallahi bar momi na ta dawo sai na sama kaina mafita. Daga mata hannu ta yi, ki zauna ki ji me yasa na kira ku Saratu. Zaman suka yi sai cika suke suna batsewa. Abin da yasa na kira ku shine so nake kowace a cikin ta kwantar da hankalinta. Ina fatan dai ba ku manta ni ba. A dama an ja da ni an sake bare yanzu, kawai su nake dukkan ku shirya mu tare a gidan tukunna, wallahi kun ji na rantse kaf sai na yi titi da su, amma yanzu ku fara kwantar da hankalinku. Wani kallon Sahilat ta mata, wai mami suwa zaki auna titi? To ai titin suka koma sai sun bi su, dan ba yadda za a yi namiji mai lafiya ya auri ɗayan waɗannan sannan ya sauta, ganganci ma kenan. Kin ga Sahila, kishiyar fari ma da na tara a yanzu na sa kowa ya manta da ita bare wannan yar tatsitsiyar. Kai Hafsa ta daga, mun ji momi, amma fa dole in mun koma sai an yi wadda za a yi, dan ni dai ba zan zauna da kishiya ba. Haratu Sahilat ta yi, dalla malama yi mana shiru. Mata uku ne a gidanku, amma ki wani ce ba za ki zauna da kishiya ba, uwarki aure shi da babanki yayi. Tana zaune me ta tsinana. Dakatar da ita yi, to sai mi dan na faɗi haka. Ai ra'ayina ne ba na uwata ba. Ke fa ake mata ki uwa tana da kishiyar. Saboda ta yi, ko an faɗa miki ba mu san sirrin gidan naku ba ne. Sahilat ta buɗe baki za ta yi magana, mami ta dakatar da su. Yanzu faɗa za ku tsaya yi ba tunanin irin makircin da za ku shirya musu ba. Shiru duk suka yi nan ta ce, kowace ta je ta kwana biyu. Ina tabbatar da ta gama haɗa komai nata don rana guda za su tare. Haka da suka fito suka tafi. Na ita kuma ta cika jakarta da kuɗi. Ta fito ta tafi ba tare da kowa ya sani ba. Muna shiga muka tarar da masu aiki suna saita gidan. Da sallama muka shiga, masu aiki suka fara sani da zuwa anti. Tsayawa na kira mai cewa antin nan zuwa ta tana sadda kai. Ɗago mana. Ɗagowa ta tana ganin ka san a tsawace take. Nuna ta nayi, shekara ki nawa kuwa? 36. Kut, na faɗa ina dafe bakin. Shi ne ɗibe miya da ke yanke ce min anti bayan kin haife ni ma? Dariya suka saka sanan ta ce, to ƙanwata na raina. Kai na kaɗa, yauwa ko da na ji. Amma yanzu ina Ami? Abinci ba muka zo ci. Murmushi ta yi, ku ƙarasa dani. To ga can an gama. Nuna mana ta yi, muka je muka ci, muka yi dam. Sannan muka fito. Muka shiga wajen su anti. Ban gama faɗa bai sun ku ya sun ku ce ni kamar wata yarsa. Wallahi kin fiye fitina zafin. Tunda nake ban taɓa gani ko jin labarin irin wannan amaryar tawa ba. Zagaye wuyansa ne da hannayena. Da ai wannan amarya in bata zama haka ba, ba za a bar ta zauna ba. Dan murmushi yayi, to bari mu je ɗaki na nuna miki wani abu. Muna shiga ya dire ni a kujera ya bi ni ya haye kamar katifa. Wayyo nauyi. Tashi yana dariya, bari na je na ga Sarayya ko. Tashi ne yi zaune, gaskiya kam kuma ko ta ci abinci? Ina za mu sani, bari na je ko siyo mata ne na sa a yi. Yauwa, ni kuma bari na je na yi bacci. Tashi ne na shige ɗaki. Bina yayi da kallon. Ai yaro ta zan yi kishi, ko na ce bai yadda ba, ba za shi ba. Wucewa yi zuwa ɗakinta. Tana kwace tana ta waya ya shigo. Kashewa ta jiyo tana kallon sa. Tashi ta yi. Me ya kawo haka ko? Ko har an cinye amarcin an taho waje na roƙo. Murmushi yana ɗaura ƙafarsa akan gadon ya rankwafo kanta yadda tana jin fitar numfashinsa mai ɗauke da ƙamshinsa. Na yau da kullum wato tauraron boss. Magana ya shiga mata cikin murya rashin mutunci. Suri kenan. Me yake tunanin ne, kin yi zaton cewa zan zo kwanciyar aure da ke ne? Ha ha ha. Sorry, to bari ki ji. Ko da zafirin tsohuwar rijiya ce ita ta fiye miki da ke gama. Sai da turawa jikinki, ko an faɗa miki ba san abin da ke aikatawa ba. Tun wancan lokacin, to ki sani, na wuce da saninki. Duk wani abin da ke ga zafirin na yi da sani na. Na bar ta don ita na ta wasan yara ne. In ni na ce zan yi da kaina, to wuta zan hura. Da haka ki bi sannu kuma ki daina min kallon miji. Dan ni bana miki kallon mata. Yana gama faɗa ya dago ya sauke kafarsa. Ko kallon ta bai ba yayi waje. Tsaki tai tana janyo wayarta ta ci gaba da kiran wanda take wayar da shi ko a jikinta. Riga mara nauyi na sa na faɗo gado. Wash, fitina ba daɗi wallahi, zuciyata sai zugi take. Ni kaɗai ke magana kuma na sa dariya. Ba jima da kwanciya bacci mai nauyi ya ɗauke ni. Yana fitowa a ɗakin Abba na kiransa. Kan ya je tsohon gidan Ammi da ya kai baƙi ya tura da saƙo da motoci za su koma. Har gwaggwan shi ma zai zo sati mai zuwa. To ya ce bai shigo ba ya wuce kawai. Mukulli ya ɗauka.
Da kansa ya tuƙa motar zuwa gidan. Sai tare da su sun gama shiri, don haka ba wani ɓata lokaci suka fito. Da 19 da abban ya aiko musu suka wuce. Sai in ne kawai aka bari, suna dawowa ciki ta ce, ni da kun bar ni na tafi. Zama yi akan kujera. Na bai san me yasa uwar ta mu ta ce karki tafi ba. Shiru dai tana tunanin ta yadda za ta fara zama da Hajiya Nafi. Kuma ba ta tunanin za ta iya zama fat ɗin Zafrin. Bai jima ba ya tafi bayan ya faɗa mata ta shirya gobe zai zo ɗaukanta. Ita dai jikinta sun ya taho ya barta. Gidan dakta. Anti Zahira ke haɗa break da kanta. Ya shigo ya same ta, san da aiki, ga abinci can an kawo amma kin ce ke naki zaki. Ai da kin bari nan da kwana 2 sai ki fara din. Kin ga fa baki jin daɗi. Jiwa ta tana ɗaga mai ludayin hannunta. Dakta kenan, ni a tunanina ni ba amarya bace, kallon ni fa. Shekara 36 sai yau Allah ya nufa zan yi aure. Hana zama matar auren, to gaskiya wannan ai su Zafrin su za a ririta. Mu komai ai ya zube tuni. Ta ƙara shahawa yana fita a idanuwanta. Tausayinta ne ya kama shi sosai. Ƙarasuwaye ta bayanta ya janyo ta jikin shi. Gani haka ta rushe da kuka. Shiru yana jin kukan har cikin ransa da ƙyar samu ya ce, ki daina wannan maganar Zahira. Ko kusan a yadda na same ki ban yi tunanin ana samun haka ba ga 'yan mata ma masu ƙananan shekaru. Ni fa likita ne ba wai batun dan ina son ki ne zan ɓoye wani abu ba. A'a Zahira, kar ki kuma tuna ko da haka ma bari ranki ya ɓaci. A cikin raina da gangar jikina ina ji na san na samu mata albarka. Share hawayenki. Ya faɗa yana ɗago ta yana share mata fuska cike da soyayya. Ƙara rungume shi ta yi, na gode mijina, ina alfahari da samun ka a matsayin miji. Ƙanƙame ta yi, ni ne nake murna da samun ki a matsayin mata. Ɗagowa ta tana murmushi, fuska fal hawaye. To ya ka koma falo, bari na kammala sai na fito. Kar ka sa girkin ya soye. Sakin ta yana fita. To ina jiran ki, amma kina jifa na da magana. Wadata na sa ni suma. Kai ta kaɗa, to shikenan, amma karfa. Yayata in ta dawo ta girba min rashin mutunci, ta ce zan lalata mata miji. Kwashewa yi da dariya, ke ma irin maganganun Zafrin din zaki yi? To kar ki sa kaina yayi ciwo. Gaskiya ban taɓa ganin ɗan rigima ba irin wannan autar taku. Dariya ta yi, Allah dakta tun ba ta jin Hausa ba haka take. Ko da muna Yemen kullum sai ta shiga family house ta da kiyara. In sun yi kuka ko sun yi magana sai ta ce ba da su za ta yi ba, su turo mata ummansu ko abbansu, haka za a yi ta faɗa, amma gobe sai ta kuma ga ba ta jin duka. In ta yi fishi kada ke ta, to sai ta ninka abin da ta yi. Kaga sai ka kashe ta ko? Jinjina kai yayi shi ma shirin ɗin haka yake. Yanzu bakin gaya bata tana yi ba yana kallon ta, to wallahi ni na tabbata nishaɗi take sa shi. Dan ko in yayi fishi baki har kansa ya cutar ba. Baki ta kama, to ai su yi ta yi, sa cinye kansu. Dariya yayi shi ma ya je ya zauna, ita kuma ta ci gaba da aikinta. Ina tsaka da bacci, na san ya ratsa ni. Dama zafin garin ya zama ko da AC sai ka ji shi. Jin san ya sa ni ƙara nanuƙawa inda yake jikinsa. Ba riga ne ya karɓi ɗumin jikina, nan take ji yanayinsa ya canza. Wuyana da gashi ya kwanta ya shiga zana yatsansa yana sumbatar wuyana. Ji da kamar ana min susa, hakan ya sa kuma tsigar jikina na tashi. Kamar fara haka nan farat na miƙe, sai gani na yi a zaune wuyar rigana na faɗi. Gani inda yake kalla, wutsil na faɗa jikinsa na ɓuya. Wani irin murmushi ya saki tare da ajiyar zuciya mai fidda sauti. Da yanayin da ya shiga bai jin ko makamancinsa ba. Dawo kaina ne na kalle shi. Malam lafiya kake numfashi kamar mai zazzaɓi. Cikin ƙwayar idanuwa na yasa waɗannan idanuwan nasa masu nutsar da ɗan ganganci. Da ƙyar ya kakaro magana ya fiddo ta. So kike ki sani? Ina fatan dai kun gama sanin halina. To, kai na ɗaga sani sosai ma. Katse ne yayi ta hanyar juyar da ni haye. Na yi ƙoƙarin ƙara magana ya ɗora bakinsa kan na. Cikin salo mai tafiyar da tunani ya shiga. Ya shirin yanzu su ma yayyena za su na yayyena wannan cakudan. Dagowa yana furzar da iskar bakinsa ya sa hannayensa ya talabi kumatuna. Haka za su musu kam, amma su ai sun girme ki ba su ji tsoro ba. Wannan tsoron naki shi ke tabbatar da cewa ke cikakkiyar budurwa ce wata zan yi alfahari da aurenta nan gaba kaɗan. Za ki ga Shirim yana kuka a gaban yana cewa ina son ki Zafrin, ina ƙaunar ki tamkar raina. Dan Allah kar ki guje ni komai tsanani komai wuya. Dariya na tuntsire da ita. Dan Allah da gaske kai amma da na ji daɗi in na ganka na kuka kuwa. Murmushi yana kallo na a ransa ya ce wannan ita ce dama ta farko da zan nuna Zafrin zallar soyayya ta. Yadda komai rintsi za ta ce sai da ni za ta rayu. Fuska ta yi shafa ya sunkuya sumbaci bakina. Ta so mu ji na miki wanka ko? Kai da dago da sauri ya ɗauka. Ki zai sai ya ji na ce da gaske to ta so mu je. Abin da bai sani ba ina ƙaunar in ga ana wa mutum babban wanka. Shi yasa masu jego ke burge ni. Ina ganin ai a maka wanka ƙurewar gata ne.
Murmushi yana bi na da kallo dan zam na miƙe daga ni sai na dago a gwadon na tsaya a gabansa. Kin daina jin kunyar? Kallon kaina na yi to na amfanin bayan wanka ma za ka min. Kai ya daga gaskiya kam dan daga yau kullum ni ne zan dinga miki wanka. Ko bacci nake yi ko ina wurin aiki kira ni kawai zan so in kina buƙatar wanka. Hannunsa na kamo ya sauko shi ma ya tsaya ba wani jin ɗar na shige jikinsa ya rungume ni tsam. Mata rahama ne ya faɗa a ransa. Ban ji komai ba san da ya sunkuce ni sai toilet. A gefe ya ajiye ni haɗiye ruwan sannan ya matso inda nake. Ba tare da jin komai bai kamo hannuna ya sa a ruwan ya juya ya ɗauko son. Zama ya a gefe ya zagayo ta hannayena ta wuyana ya ɗaura sabulun a da masu sauraro bari mu dakata a nan sai ku dakaci mu a zuwan shiri na gaba. Kada dai ku manta masu sauraro ku danna mana subscribe na wannan channel din namu mai suna Yar Adda TV domin ci gaba da samun ƙayatattun shirye-shiryenmu da kuma littattafai na ƙwararrun marubuta a duk sanda muka daura. Domin hakan shine ƙarfafa mana gwiwa da kuma nuna mana cewa kuna tare da mu a kowane